Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Tun ɗazu nake so in yi magana. Kai ma kan Faizan ne? Bata ji daɗin abin da kai mata. Saboda ni ta sa a gaba tana ta yi wa kuka. Tana ta jinjina yadda ka ɗauki effort ɗinta a banza. Kuma wai abin takaicin ma akan wata mace daban. Haba da Allah. Haba. Mu'azzam, ni fa ba soyayya bane tsakanina da Faiza. A matsayinta na kanwa, bai kamata ta wulakanta macen da nazo da ita wurin taro ba. Sa'annan na bi waccan yarinyar ne ba wai saboda soyayya ba. Hasali ma babu wani abu da ya danganci soyayya tsakanina da ita. Wannan shine kawai abin da ya bata min rai. Bai kamata a ce an wulakanta mutumin da aka san ni ne nazo da shi ba. Kowa ne. To ai hankalinta ya tashi. Saboda ta ɗauka ita yarinyar budurwarka ce ai. Kai.